ya kammala na yi downloading ɗin application ɗina, na yi downloading ɗin bidiyo na, I'm sorry. Kun ga shikenan na gama cikin ƙanƙanin lokaci. Kawai zan zo nan in shiga file manager, ina shiga file manager kamar haka. Idan na zo nan sama, Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda kuka sani mutane suna sacin bidiyo a YouTube, suna sacin ɗin shi kuma suna so su yi downloading ɗin shi, amma ba su sanya za a yi su yi downloading ɗin shi ba. Mutane da yawa sukan ga bidiyo ya burge su a YouTube, amma ya za a yi su yi downloading ɗin shi su aje shi a cikin wayansu ba su sanya za su yi ba. To wannan bidiyon namu ne zai nuna maka yadda za ka yi downloading ɗin bidiyo a YouTube ka aje shi a kan wayarka cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ka sha waya ba. Kawai ka biyo ni kaga wani application da zan yi downloading na yi amfani da shi, wanda wannan application baya buƙatar sai ka yi login da email address ɗinka, ko baya buƙatar sai ka yi login da number wayanka. Kawai ka biyo ni, za a je maka links a description na wannan bidiyo ta yadda za ka je ka yi downloading ɗin wannan application cikin sauki ka aje shi a wayarka ka yi downloading ɗin kowanne bidiyo kake so a YouTube komai tsawon shi cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ka sha waya ba. Kawai ka biyo ni daga yadda za a yi in nuna maka abin step by step ta yadda za ka yi shi cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba. Kawai ka diba description na wannan bidiyon, zan aje maka link na wannan application. Kasancewar ko ka shiga Play Store neman shi ba za ka same shi ba, saboda kalan shi suna da yawa kuma kalan su ba amfanin su ɗaya ba. Kawai abin da za ka yi shine ka shiga a YouTube, kai sacin ɗin bidiyon da kake so. Idan ka ga sunan shi ka dawo ka shiga wannan application ɗin, ka rubuta wannan sunan, bidiyon zai fito. Kawai sai ka danna downloading, ka yi downloading ɗin shi cikin sauri da kuma irin zaɓin da kake so. Saboda haka ku biyo ni a cikin ba application da za mu yi amfani da shi a cikin wannan wanda za mu yi downloading ɗin bidiyo a YouTube komai tsayinsa, komai awoyinsa, kana komai nauyinsa a cikin YouTube, shine wannan application mai suna vidmate. Kamar yadda muka sani da vidmate ya sha bamban, yana da yawa sosai da sosai. Saboda haka ko da ka shiga Play Store na cewa ka yi downloading ɗin vidmate, to za ka yi downloading ɗin vidmate da yawa ba tare da ka samu kalar wannan ba wanda zai iya maka downloading ɗin bidiyo a YouTube. Saboda haka zan ajiye muku link a description na wannan bidiyo ne yadda za ku ɗauko wannan application ɗin ba tare da kun sha wahala ba. Saboda idan ba haka ba lalle za ka je ka yi ta wahala ba tare da ka samu irin wannan vidmate ba. Gashi nan kamar haka. To sai mu zo mu shiga vidmate ɗinmu kamar haka. Muna shiga zai nuno mana bidiyoyi haka ga su nan suna nunowa kamar da yadda YouTube yake nunowa. Kawai ya za a yi shine sai ka zaɓi waƙar da ta maka a cikin. Misali idan wannan waƙar ita ce ta min, zan iya taɓa ta. Misali wannan waƙar ga ta kamar haka, ina taɓa ta za ku ga me wannan waƙar za ta shiga playing ta fara yi. Misali idan wannan waƙar ta yi min, kawai abin da zan yi ga wani jan aro na a gefe, shine zan zo in danna shi kamar haka. Ina danna shi kamar haka zai kawo ni nan zuwa wurin download cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Sai in danna download, ina danna download. Kawai kun gani simple cikin easy gashi nan downloading ɗina ya kammala. Na yi downloading ɗin application ɗina, na yi downloading ɗin bidiyo na, I'm sorry. Kun ga shikenan na gama cikin ƙanƙanin lokaci. Kawai zan zo nan in shiga file manager, ina shiga file manager kamar haka. Idan na zo nan sama na duba, kun ga wannan bidiyon nan gashi nan. Misali ga bidiyon nan, kun gan shi ko? Kun gan shi. Misali zan tsaye da shi saboda YouTube ba sa damar ka ɗora bidiyon wani, amma ta haka za ka iya yin downloading ɗin kowane irin bidiyo kake so komai tsayin shi a YouTube ba tare da ka sha wahala ba. Da fatar kun ji daɗin wannan bidiyon da na kawo muku. Idan haka ne ku kasance da mu a cikin bidiyoyinmu na gaba. Mun gode da kasancewa da tashar Hikima and Fasaha TV. Assalamu alaikum.